Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatun. Masu kallo da saurona barkanku da kasancewa tare da ni. Kamar yadda kuke ganin waɗanga fotuna wata gobara ce ta abku a cikin jihar Zandar a cikin kasuwa. Kamar yadda kuke gani shaguna da dama sun ƙone. Wannan gobara ta abku ne a ranar Attanin da ta gabata, inda ya kasance cewa dubban 'yan kasuwa sun tafka hasara a ɓangaren wannan gobara da aka yi, inda ya kasance cewa wasu shagunan su ya ƙone, sun tafka hasara dubban kuɗi ko kuma in ce miliyan kuɗi na sefa. Babu ko shakka waɗannan 'yan kasuwa abin adadanta musu ne, inda ko da 'yan kwana-kwana ko kuma in ce masu ba da taimakon gaugawa na ɓangaren kashe gobara suka zo suka yi nasarar kashe wannan wuta, ko sannan ta haiɓanna da ɓangaren shaguna da dama. Ga kaɗan daga cikin bayanan waɗanda iftila'in ya faru gare su. Nunawa kayayyaki ne a ciki, amma na makwabtanmu akwai kuɗaɗe sosai a ciki, tunda har yanzu ma ga wasu mun hudu wanda ba su da ƙunuwa ba ƙanana haka. Kuma mutane sun yi ta kira na makwabtanmu akwai asusu a gurin su, na ce burin wuta tana ci ba yiwuwa a shiga, amma asara ku alhamdulillah mun gode mu Allah an yi ci. Mun muna da dama sun ci, ni kai na runhon mu ni da ƙannaina guda 4 gare ni. Babu ko daya, wallahi ba mu sani ba. Akwai makwabta nan masu kayan kwali shago 9 ne, babu ko daya a cikin su, ko ɗaya babu a ciki, ko ya ƙone a ciki. Shago 9 na makwabta na, wallahi babu komai a ciki. Babu wanda bai zo ba a cikin magabata ne da magaram, kowa daga gubernar zuwa wakili da sarki marka da su sauran duk wani wanda ya shahi ade da sauransu. Sai muka ga hayaki ya tashi sosai haka, sai aka kiraye ne aka ce mani ai cikin kasuwa ne, da gudu sai na iso na shigo. Yanzu da na zo sai na tara kowa a rige, kuma na gani cikin kamar gurin mu ne haka. Sai ga sarkin kasuwa ya zo shi, da ya zo shi ya shigo ciki sai ga abin ya yi karfi da yawa, babu dama ta ya bari abin. Polisai bis iyaka da bijil wanda suke cikin kasuwa sai ya kiraye mu ya ce mani mu zo mu kirawo yara wanda muka sani, muka kira leburori wanda suke nan kowa masu mana aiki, muka zo muka ce musu to ku zo a kama. Suka zo aka kama, muka shigo muka dinga karewa runhuna saboda wuta kar ta kara gaba. Abin Allah ya kawo sauki a ciki, aka samu aka kashe. Mu kayan legume muke, muna da kamar abin shafi tomato, albasa, duka dai abin da shafi legume komai muna saidawa. To ni a hangar nake, ina da guda 4 gare ni. Guda 4 ga hangar, guda 4 gare ni duka, amma kuma gurin inda rezo inda yake na nan gurin ne gurina. Duka gurin ya kone gaba ɗaya. Gaskiya akwai 'yan kudade da aka bani ba na ba, amma ba masu yawa bane gaskiya, wanda zan ba wani garafarar ina su ne na bar su a gurin da ban na zawa da su. Mu ce kawai ubangiji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe yanzu Allah ya karanta mana da wannan abu ya riga ya same mu, kenan sai mu kai ma dangane ga ubangiji, tunda wannan lamari ne ubangiji Allah ya karanta mana da shi. An Allah ya riga ya yi ko abu, kenan dole sai ya abu. Ina kwance wallahi a cikin gida, akwai yayana kawai kira ne ta mani wani ka zo, gobara ta kama. To da muka zo gaba ɗaya runhunan namu gaba ɗaya guda 6, rumma 6 ce gaba ɗaya ga tanan ta kone gaba ɗaya. Akwai kes kita ma da kuɗaɗe ga sunan, takardu gaba ɗaya, takardun sun kone, ƙanana wannan kawai gaba ɗaya ga su, ƙanana ga kes.